la mahare falla hakika din nan sani mola yayi da la mahare falla hakika din nan sani asarrafan arwa kuban kicin da ba ya karewa maka aikin suna be sa daure kayo daurewa kayar da illan kaya cikin haske na sare narkewa haje da riske wara din da babu zato bare sambani hakika tilatin sani ya sarkin ka saita al alimu banda abincewa salati mai adan take da dawal kawa da ba irin sa abaya yayi ta hawhawa gumfurtawa ga mai adan kore karshen ganin da rai ke shi dewa da alike da samu har da umma sun gare ni mura yayi dal muhar wallahi ka dina tun sani ka ji mai rabu aiki dan fada ma sarautar su Kurama ta kwaranye farha masa rijalai siwaye Na sida amjal kadir dan kuwa ga shakti jani Hakika tilatin sani Mai kwanca na daure lamaninka ne baban gaske Nesa ce ta matso kusa gai suwa na kai ba dan aike Ga sayyidi Usman dara majalimi na wajen gaske mu fare girga fa da babu yake cikin girge ba kamar ki a girma fa iha asirin lansage gaban ki ba a gwarki ya zaman ki zai sha talge a yau gaban ki na duka sai yana cikin imani mola yayi da mahari wallahi ka dina tun sani dara ki to kai aiki na shiga imuwar nazari cikin nazar da nazar dosa war sabo e wallahi mari da nayi da sosai in jibubu na zuciya in dauki diri dukan abin da na furta san kare ya kai na makani hakika tilatin sani haske ya jirga a raina sai na ji na ban gani kaina cikin muradin gaske ina ta furta harafin Assalamu alaikum madal samul ladhi ila badali Assalamu alaika gayatul marad sirki na ali amsar kalilu rahmaniya narabu jumna shidani mula yayi dal muhar wallahi ka dina tun sani takum kama girma ne da ka zo waje yake daukar yanayi na tabbata ka zo mun do lalela da kwari kane kake amsawa mai kira idan ya kira ka kai ya bayyana tasruri yayan kashe na gangarani hakika tilatin sani tabaraki na tabarata san rafin jiki rukul ajsan ra'ufu ikon Allah sadu kul amin azal la abadan sunan kamai tasiri sa war ka bude war abadan akrabu jallan jalla biyo da tubayyanar rabbani la tasani saraka kakkar ruhina sharaf ya mahbub Allah girman ka ya kai girma ba rujun da dalli ya suwala hasken ka ya kai haske ya kadai takar sirri na salam kyawun ka ya kai kyawun fashin ka yau shi gare ni mura
shugaba ka yarda da ni ya shugaba ka yarda da ni ya shugaba ka yarda da ni wayo Allah mola ya idan mu'ad mulla ki gadina kin san adan ilahi ya sumfar da zahirin ta gudoni ne cikin abin da yake motsi da sandaran rauma ka ne gaban ka ba wani sarki bayan ka ma hakan ne ya kake ne Allah ya haske ka zatin da buyan ka sai yake ta bayani hakika tilatin sani sunan ka ma sarki ne kuwar ilahu alkhairun makiya kai sirri girma madaukaki hayyul mahya muhammad al-muqtar nabiyul wujud ya kullal adaya kana zatan kana sai ga katan ka zarta bayani la tasani ya zakiyullahi mudakiri agumbayi libras mustajabul babul ala kabir sayyidil akyas farjinan ka daban ne al azim sayyidiki arlas shigon da ganshin ka mai na sharayyanan na she mola ya idil mu'ad mulla ki gadina kin sani kana da sanyin murya da ba kai ta kunne na ta shiga ko da sakan inji taruki ya manta kansa cikin zuga da na kira ka agun ka bayyanar wanda kanka abun hanga ko kai ba zai dauke ba sai zuciya ta dinga bayani hakika tilatin sani Allah ya baka cika hakikar su farka ba ku misalinta sai ya zana stamfan girma cikin jikin ka uba bauta ka zo a sofar girma bayan sunu karimu mabambanta sadaka sai dai Allah fauka al-wujudu